aya mai girma da arama ya karanto mana tana ƙara mana nuni akan matsayi da daraja da ɗaukaka da alfarma da Allah maɗaukakin sarki yi wa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, saboda kam halittar Allah bai yi wata halitta ba mai matsayi da alfarma mai girman daraja kamar halittar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi saka sai riga ya zamana duk wani annabi da Allah zai aiko shi sai Allah ya rike alkawari da shi cewa to fa zan aiko annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, za ka yi imani da shi in ka tarar da shi, sannan za ka taimake shi, sannan sai Allah ya ce ka rike wannan a matsayin alkawari, sai ya ce ya rika Allah zai ba shi annabta. Ashe certificate ɗin da Allah zai baka na yau ka zama annabi, to ka ce ka rike wannan alkawari, sai ka yadda cewa akwai shugaban annabawa duka, akwai imamul mala'ikati, akwai katimun nabiyina wal mursalin, shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Sai ka yadda ka abunta cewa za ka bi shi, za ka taimake shi, sannan Allah zai ce to ka je ka zama annabi, ka je ka zama annabi. shi sa za mu ga annabi Isa a annabi Musa kalimullah, wanda Allah ya yi zance da shi, mai daraja ta uku cikin annabawan Allah, yana kwaɗayin, yana burin ina ma a ce shi ma yana daga cikin al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda irin girman darajar da Allah ya yi wa annabin al'umma. Babu wani annabi da Allah ya ba shi daraja kamar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi kaɗai ne annabin da Allah ya yi rantsuwa da rayuwarsa saboda matsayinsa. Abdullahi dan Abbas yana faɗa babu wata halitta da Allah madaukakin sarki ya taɓa rantsuwa da rayuwarta banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya mamuna haka Allah madaukakin sarki ya ce, daga babu wata halitta da Allah ya yi rantsuwa da ita in ba halittar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Shi saka Allah madaukakin sarki yake girmama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, yake ganin matsayinsa, yake kambama shi, yake azabtar da duk wanda ya taba shi. Allah kuma ya yi alkawari na kare ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Da sahabban manzan Allah ne suke kewaye da gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama safe da yamma, ko da yaushe suna ba wa annabi sallallahu alaihi wasallama kariya. Amma lokacin da Allah madaukakin sarki ya saukan masa da aya ta yawa ayyuhan nabiyyu balligh ma unzila ilayka min rabbik, a wannan lokacin har zuwa ƙarshen aya inda Allah madaukakin sarki yake cewa wallahu ya'asmuka minan nas, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce wa da sahabbai kowa ya tashi ya koma gidansa. Allah madaukakin sarki ya yi alkawarin bani kariya, da haka kowa ya tashi ya tafi gidansa. Tun daga wannan lokacin annabi sallallahu alaihi wasallama duk inda zai yi tafiya mala'iku 70,000 da suke take masa baya. Kisa Abul Hakam da ake kiran shi da Abu Jahalin
ya ci bashin itacen wani bawan Allah daga cikin larabawan ƙauye wanda suke kewaye da garin Madina. Kullum idan ya zo ya bashi kudi da zai ce an cinye, ka je duk wanda za ka turo ka turo. Wata rana sai wasu daga cikin munafukai suka lura cewa fa wannan fa bari mu je mu ce masa idan yana so kudinsa ya fito sai dai ya tafi gurin Muhammadu dan Abdullahi sallallahu alaihi wasallama ya ce masa ga Abul Hakami can ya cinye mini kudina na itace ya ki bani, da haka ina neman alfarmanka ya annabin Allah mu je ka karban mini. Haka ko wannan balaraban ƙauyen ya je ya faɗa wa annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya sa shi a gaba ya ce mu je. Daidai lokacin Abu Jahalin yana bacci irin wannan baccin nan nasu na tsakanin azhar da al'asar da ake kiran shi kailula. Da haka yana shiga, annabi yana zuwa kofar gidansa da wannan balaraban ƙauyen nan sai ya kwankwasa gidan Abu Jahal. Yana kwankwasa sai gashi ya fito da sauri, yana fitowa su kuma wannan munafikan sun buya suna ganin ya za ta kaya. Ta zan munafiki duk sanda ya lura cewa kun samu sabani da wajen, to kokari yake hada ku rigima saboda adambaci kuma ya koma gefe ya dariya. Da haka suka yi, suna albashin suka ga Abu Jahalin yana fitowa sai jikinsa ya fara bari, yana rawan jiki. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kai ne ka ci kudin wannan bawan Allah da itace? Ya ce ni ne. Ce to shiga ciki ka dauko masa. Sai gashi yana cikin barin jikin nan ya shiga ya dauko kudin ya ajiye masa, ya miƙa masa, ya ce gashi. Annabi ya ce karɓi su tafi. Bayan sun tafi munafikan da suka ce haba Abul Hakami ka ba mu mamaki, yau kai da muka turo muka Muhammadu kai kasa da shi. Ya ce ba ku da hankali, tun san da ya zo ina mutuwa na ga wani katotan amali bakinsa da wuta, wallahi da na furta masa da yanzu ba wannan labarin ake ba, idan yanzu na halaka. Shi ya ga abin da ya gani. To da Allah ya yi alƙawarin kare ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama mai girman daraja ne, shi sa sai Allah madaukakin sarki ya ce wa rafa'ana laka dhikraka, mun daga ambatanka ya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Isa duk inda ka ji an ce Allah to za a ce a Muhammadu Rasulullah. A kiran sallah ba zai cika ba sai an ambaci manzon Allah. Iqamar sallah ba za ta cika ba sai an ambaci manzon Allah. Haka kalmar shahada ba za ta cika ba sai an ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da yasa wannan aya da Allah madaukakin sarki ya rike alƙawari da annabawan Allah cewa ba zai ba su annabta ba za su zamo annabawa sai sun rike alƙawari cewa da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama zai zo, sai sun yadda za su yi imani da shi, sai sun yadda za su taimake shi, sai sun rike wannan alƙawarin. Sannan Allah madaukakin sarki ya ce to shi kenan ni ma na shi da ina tare da ku da gaske ma sai da sannan zama annabawan Allah. Wani yana nuna mana matsayin maki sallallahu alaihi wasallama. Haka Allah madaukakin sarki ya ƙara nuna mana matsayin annabi sallallahu alaihi wasallama, inda Allah madaukakin sarki yake cewa